Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau a cikin wannan sabon bidiyon na zo mana da wata hanya ne da zaka iya dauko kowane irin bidiyo daga cikin Facebook ka yi downloading din shi ya dawo kan wayarka ba tare da ya baka matsalar komai ba. Saboda haka yan uwa da yawa suna ganin bidiyo a Facebook ko kuma a Instagram ko kuma dai a duk wata kafa ta social media kuma suna so su dauko shi to amma sai da yadda za su dauko shi ya zo kan wayoyinsu. Zaka ga kamar a Facebook ko a YouTube zaka ga idan kana so ka dauko bidiyo sai ka danna downloading kaga amma ba zai maka downloading bai zo kan wayarka, sai dai maka downloading ya ajiye maka shi a cikin Facebook ɗinka ta yadda sai ka shiga, ko kuma a cikin YouTube ta yadda sai ka shiga cikin YouTube din sannan zai baka dama ka kalli wannan bidiyon. To dan ganin yadda ake sako da bidiyo daga Facebook direct ko kuma YouTube ko kuma dai sauran social media cikin wayarka, ku biyo mu a cikin bidiyon. Abin da zaka fara yi shine zaka je kan Facebook din ka dauko dukkanin link na bidiyon da kake so ka dauko. Kamar haka yanzu ni zan je in shiga kan Facebook na yanzu. Kamar haka misali ina so in dauko wannan bidiyon, to abin da zan yi shine sai yanzu in danna nan gurin inda aka rubuta share. Bayan ka zo ka danna inda aka rubuta share zaka danna gurin copy link. Kun ga kamar haka gashi na sai link copied successfully. To daga nan sai ka fita kamar haka. Daga nan sai ka zo ka bude browser din da kake amfani da ita, amma ni ina amfani da Chrome ne saboda haka zan bude ta kamar haka. Daga nan sai ka zo ka rubuta appdown.net, kada ku manta appdown.net. Bayan ka riga ka shiga kan appdown.net sai ka zo nan gurin sai paste na wannan link din da ka riga ka dauko daga Facebook, sai ka danna shiga kamar haka. Bayan ka danna shi kamar haka sai ka danna nan gurin alamar download. Bayan ka danna alamar download sai ka jira shi kaga. Kun ga daga nan zai ba ku hoto na wannan shi bidiyon ka kudin. Kun ga gashi ne, idan kana so ka dauko high quality ne, idan kuma kana so ka dauko shi in normal quality din da aka dora shi. To saboda haka yanzu ina so in dauko shi in normal quality, sai ka danna nan. Daga nan sai ka zo ka danna nan gurin cancel. Sakamakon application ne na free, yana da wasu yan tallaka kadan, dole mu jira mu gani. To daga nan sai ka danna alamar open. Kun gan shi gashi nan bidiyon zai bude. To wannan shine cikakkiyar hanyar da zaka iya dauko bidiyo daga Facebook. Kada ku manta daga ƙarshe idan bidiyon ya burge ku, ku danna masa alamar like, sannan ku ya sharing ɗinsa ga dukkanin yan uwa domin su amfana. Duk mai sha'awar ya sai data mai sauki da kuma arha cikin sauki, to ga wannan application din da zai taimaka maka, ko kuma website na kktechtube.com.ng. Dan haka ga wanda yake kallon mu a YouTube, ga link din sa nan a description, kuma ga link din sa nan a comment na farko. Sannan masu kallon mu a Facebook za ku samu link din sa a comment na farko, ko kuma a sama akwai link din application din mu, sannan akwai link din website din mu. Duk wanda kuka shiga kuka yi register za ku samu data da farashin da ba ku samu sa a wannan website din. Da haka duk wanda yake sha'awar ya fara sayan data mai arha, wannan ita ce hanyar da ta fi dace a fara amfani da ita. Da haka sai